Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai farin jini Zauren Zakin Hausa, wanda ni naku a har kullum ABBA ZAKIN HAUSA nake gabatarwa. Juna a sanya duk kima ta tsiyaye, ba mu labarin kuma karu, kuma mu kara dabaru. Mu yi taka tsantsan kafin mu makan mu ya zo ya faru, ya zama kamar shawara, mu ma mu kara hattara, da kula da ankara don mu kauce tarkon yaudara. Kamar kullum muna zuwa muku da jarumai a cikin duniyar soyayya wanda suka ji daɗi ko akasin haka, suka ba da wahala ko aka ba su, amma a cikin soyayya. Yau ma muna tafi muku da wata jaruma kamar dai yadda muka saba. Aka ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, za ta gabatar mana da kanta. Barka da zuwa. Barkanka dai. Masu kallon mu za su so su ji sunan ki daga bakinki. Sunana Bilkisu Ibrahim, wanda aka fi sani da gimbiya. Bilkisu mai gadon zinare gimbiya. Wanda dai ba ga zinaren kan. Malama Bilkisu, kamar yadda al'adan shirin ya saba, duk wanda ya shigo mukan tambaye shi me ya fahimta da soyayya. Saboda ita duniya fanni-fanni ne, kowa da yadda ya fahimce ta. Ke me kika fahimta da soyayya? To, ni dai abin da na fahimta da soyayya, ana fahimtar soyayya kamar abinci ce. To. Matuƙar kana numfashi a duniya, dole ba za ka rayu ba sai da abinci. To haka soyayya take. Matuƙar kana da numfashi, to dole fa sai ka yi soyayya. To. In ma dai baka yi ta a waje ba, za ka yi ta a gidan aurenka. Ma'ana dai sai an yi soyayya. Ƙwarai kuwa. So wannan amsa taki za ta ba da ƙalubale ga masu kallo. Mu ji fahimtar ku ko kuma yadda kuka amshi fahimtar ta a comment section. To, Malama Bilkisu, ke shin kina da labarin soyayya ko kuma kina da labaran soyayya? Idan kuma akwai, wanne ne kike ganin za ki ɗauko daga ciki ki bamu domin mu ji irin gwagwarmaya? Idan kuma daɗi ne, mu ji irin daɗin da kika ji a duniyar soyayya. Gaskiya kam akwai soyayya da ba zan taɓa manta da ita ba a rayuwata. Domin wanda ya yi soyayya da mutum ɗaya shi ya san soyayya. Amma wanda yake tara 'yan mata ko macen da take tara samari, to ba za ta taɓa tantance me ake kira soyayya ba. Amma wanda zai yi soyayya da mace ɗaya, da macen da za ta yi soyayya da namiji ɗaya, to tabbas ita ta san me ake kira soyayya kuma ita za ta karas. Allah sarki. To ya al'amarin ya kasance? To, soyayya akwai daɗi, akwai kuma rashinta. Allah sarki. Misali, yanzu za mu so da ni da masu kallo, za mu so mu san Bilkisu mai gadon zinare ko mu ce Bilkisu gimbiya. Ya soyayyar ta fara, kuma a ina ta haɗu da masoyinta? Menene farkon dalilin faruwan wannan soyayya? To, gaskiya kan ba zan taɓa manta wannan ranar ba. Domin ranar na fita zan je unguwa. A nan na haɗu da shi, zan tsallaka titi ya tsaya. To ni na ma ɗauka ko zai yi fakin ne ko makamancin haka. Da mota ke. To sai na matsa, daga nan sai ya ƙara biyowa, na matsa ya ƙara biyowa. Sai in ce to bari in tsaya in saurari waye wannan. Ya sauke gilas ya min sallama na amsa mai. Dan muka gaisa da Allah ko zan san inda zaki je, in ce ya zaka gani akan hanya akan titi. Ban san ka ba, baka san ni baka ce ko ina da inda zan je. Tunda kuma ka gani a titi ai ka san akwai inda zan je. Gaskiya ne. To dan Allah ko zan iya rage miki hanya, na ce a'a. Allah sarki. Gaskiya ban san ka ba, ban shiga motar ka ba. To daga nan dai ka san yanayin soyayya dai, daga nan dai har Allah ya sa dai za a yi soyayya aka exchange ɗin lambar waya, ya an shina wani an shina shi. Okay. Shi ya tambayi lambar ki ko kika tambaya? Haba, ina mace. Okay. So daga nan sai ya fara kiran ki a waya shikenan. Daga nan naje inda zan sauka, saboda ma tun lokacin da na hau mota na fara ganin kiran shi. To sai ban dauka ba saboda ina cikin mota. Na kai inda zan je ina zaune ya dinga kira ce ka wannan kiran shi yayi yawa, sai na dauka. Na kira ne in ji kin je lafiya, ya kika ji? Na ce alhamdulillah, amma ka bari in na koma gida za mu waya da kai. So na dawo gida ina jin kusan karfe 4 na ƙara ganin kiran shi, sai ban bi ta kai ba. Ban dai zauna ba ranar ta kamar mun yi magana sai kusan sallar isha'i. Inda na fahimce ki a haka ya samu dai da naci har ya mallaki zuciyarki. Da naci har ya samu ya shawo kaina, na bashi address ɗin gidanmu ya zo. To soyayya dai a hankali har ta zo ta yi ƙarfi. Allah sarki. Alhamdulillah a lokacin da muka fara soyayya da shi
ya mai da ni kamar sarauniya a duniya. Na ji tamkar babu wata mace mai sa'a kamana. Duk wani ɓacin rai da tunani ya gusan man da shi. Sannan duk wata bukata da nake da ita a rayuwata kafin ma in faɗi bukatan an min ita. Har ya kai ga cikin friends ɗina na zama kamar wata tauraruwa saboda abin na min daɗi. Allah sarki. Bayan da za a yi in kai awa ɗaya da kai baka san shi ba saboda kiran waya. Ya lafiya ta kida ina ne ina kika je yaushe za ki dawo. Ya kai kowa na waya san shi. 'Yan gidanmu yaran gidanmu. To gaskiya a wannan lokacin ji nake yi kamar babu abu mai daɗi irin soyayya. Allah sarki. Lallai kin sha daɗin soyayya. Dama masu iya magana suka ce idan kana so ka zama sarki to ka maida abokiyar soyayyar ka sarauniya. Gaskiya. Sai ka waye gari kai ma ka zama sarki. Kenan ya maida ke sarauniya. To amma ke kin maida shi sarkin? Sosai ma. Allah sarki. Ai tun farko na riga na faɗa maka in kana so ka ji labarin soyayya to ka tambayi macen da ta yi soyayya da namiji ɗaya. Allah sarki. So malama Bilkisu a daidai wani gaba ne kalubale ya fara shigowa rayuwanku duba da an ji daɗi sosai kamar yadda kike zayyana mana kuma mun ga alama a fuskarki da an ce labarin zuciya a tambayi fuska a ina matsalar ta fara? Ranar da bana so na tuna kenan a rayuwata. Ranar na fita akan dai wannan kiran wayan nashi ban ɗauka ba har na dawo gida ban ɗauka ba sai da na samu na yi sallar la'asar sai na ɗauka shi kuma sai ya fusata sai ya fara faɗa ina kika je in ce duk inda zan je ka riga ka sani. To akwai wata yarinya a gidan mu karama Zainab ka'ida ya kira waya sai ya ce in bata sai ya ce mai ina Zainab na ce Zainab na ɗaki kai mata waya na je na kai mata waya ya ji muryarta. Still dai hankalin shi bai kwanta ba dai yana ta faɗa ni ma sai na fusata na ce ka dame ni ka damu rayuwata ba ka bari sukuni kawai dai ya hau da hau daga ƙarshe kalmar da ta fito kin ce na dame ki to ki haƙuri daga yau ba zan ƙara dame ki ba. Wannan kalmar ita ce kalmar da ta raba jin daɗi tsakanina da shi. Daga baya na tura mai text ba reply na kira shi bai yi pikin ba sai na kira wata cousin sister dina da ke sun saba ce mata na kira wani kin ji abin da ya faru amma ki kira shi. Ta kira shi shi ma bai dauka ba dan dai hankali na ya tashi dan gaba ɗaya ma ranar ma ban ma ci abincin dare ba ne. Gaba ɗaya duniyan ta min dim na rasa me ke min daɗi. To akwai wani abokin shi da suke zuwa tare. Sai na yi kokari na kira shi a waya sai na faɗa mashi sai ce min to ki kwantar da hankalinki insha Allah zai kira ki. To ban san yadda suka yi tsakanin su ba still ranan dai haka na kwana dai ina kiran wayan nan bai dauka ba. Allah sarki. Dan yanda naga safiya haka daga dare. Ya maganan su bacci. Amma aikin cikin koshi a kaki cin abinci. Ai na faɗa maka soyayya kamar abinci take. To ina fa cin abinci. Gaba ɗaya duniyar ta juya min gabaki ɗaya ta min zafi ba na gane komai ne. La ilaha illallah. To kafin mu ji lokacin da kika ci gaba da gane kowa masu kallon mu a daidai wannan gaba za mu je mu karɓi wannan sako muna dawowa. Juna a sanya duk kima ta tsiyaye ba mu labarin kuma karu kuma mu kara dabaru mu yi taka tsantsan kafin mu makan mu ya zo ya faru ya zama kamar shawara mu ma mu kara hattara da kula da ankara don mu kauce tarkon yaudara. Barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Har yanzu dai muna cikin zauren zakin Hausa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malama Bilki, wato sai bacci ya ƙaurace, cin abinci ya ƙaurace. Wasu za su ce haka na faruwa a soyayya? Ai duk wanda ya ce maka idan haka ta faru zai iya bacci to bai san me ake kira kalmar so ba. Bayan da za a yi wanda kake so ya maka irin wannan soyayya sannan a ce ka shafa kusan awa 7 baka ji muryar shi ba ƙarya ne sai dai in ba so bane. Awa 7 wato wannan awa 7 sai da ta zama miki kamar wasu irin kwanaki kina jin abin. Ai in kwanaki ne da sauki shekaru zaka ce.
ikon Allah. Ta zama mun kamar irin mun yi shekara 5 din nan bai kira ni ba. To amma ina aka kwana to ke wani hali kika ci gaba da tsintan kanki ko ya dawo ya ci gaba da kula ki? Wannan ita ce rabuwana da shi har abada. To ki wani hali kika shiga bayan ya rabu da ke? Ai a lokacin idan da ka san ni da muka rabu da shi ba za ma ka gane Bilkisu ba ce. Inda na san ki a baya. Gaskiya inda ka sani ba za ka gane ni ba. Ikon Allah. Dan ina jin wanda ya ciwon shekara 1 ma ya fi ni kyan gani. Amma a kwana ɗaya abin ya fara haka ko dai sai da aka ɗan lokaci. Ai ka san abin zai ta tafiya ne zai ta tafiya. Saboda duk hanyar da zan yi mun dai takaice maka labari na wanke kafana na ajiye wannan jan ajin na mata na je har office na same shi. Allah sarki. Amma abin da zai baka mamaki na durƙusar da gwiwa na ina mai kuka. Ya sadda ni kalmar kuskuren da na mishi. Amma ga mamaki dago wanda yayi sai ce min yayi ki yi haƙuri Bilkisu. Ai idan Allah ya zami aure zami in kuma Allah ya yi ba zami ba sai dai mai haƙuri. Sai na ji kamar mashi ya soka min a cikin zuciyata. Amma kalma ɗaya na an ɗan samu saɓani sai ta raba ku ba kya tunanin ko a'a ya ga wata ce ko kawai daga baya kuma ya zo yana ganin bai da ra'ayinki kin san wasu suna cewa wai so tsuntsu ne kila tsuntsun ne ya tashi daga kanki ya koma kan wata ko wani abu makamancin wannan. To gaskiya in ma dai wata ya gani a wannan lokacin to gaskiya wannan tsuntsun bai min adalci ba. Allah sarki. Ballantana shi ba namiji bane irin ma abucin wai kula kowace mace namiji ne mai ra'ayi. Okay. Kuma namiji ne first class. Ba kowace mace ta isa a wajen shi. Okay, wato kila saboda shi first class din da ke ma kika dan ci gaba da to saman shi first class ne yasa kike mutuwan san shi koko kawai a'a so ne na saboda ke ma yana baki kula. Ai na riga na faɗa maka ya maida ni na zama kamar sarauniya. To kada mu yi ta maimaita magana malama Bilkisu bari dan dawo da ke baya kafin shi kin taba soyayya ne? To soyayyar dai da nake yi haka ba wai soyayya irin dai kawai dai ga ta nan da ita da babu ɗaya ne. Gaskiya ne. To a ƙarshe kamar yadda muka saba a al'adan wannan shiri duba da irin kumaji da kuma gwagwarmaya da kika sha bayan daɗi da aka ɗanɗana miki a soyayya wani shawara za ki ba matasan masu tasowa a soyayya saboda su tsallake irin matsalar da kika fada wani shawara za ki ba su? To gaskiya shawarar da zan bada a nan shine idan har kaga wacce kake so ita ma take son ka to ku yi amfani da dama a lokacin da kuke da ita. Ka a ja soyayyan nan ta yi nisa. Domin ɗaukan dogon lokaci a soyayya yana haifar da matsala shine mafi akasari abin da yake lalata soyayya. Na gane. To don haka shawaran da zan ba wa masoya kaga wacce kake so ki ma kin ga wanda ke so kuka daidaita kanku to dan Allah ka asa dogon buri a yi haƙuri a yi amfani da lokacin. Ai maza a yi aure. Domin saboda kar a samu asara nan gaba. Gaskiya za a cimma buri. To mun gode malama Bilkisu. Ni ma na gode. To masu kallon mu ni ma da nake gabatarwa kaɗan ya rage hawaye ya ɗigo yana zuwa nan sai na ce kuma yana makalar da shi. To da fatan kun amfana da saƙonnin da ke cikin wannan soyayya musamman shawarar da malama Bilkisu ta bamu baki ɗaya. Allah ya sa ilimi da ke cikin wannan labari ya amfane mu baki ɗaya. Allah ya ɗaga Najeriya. Wasu sirrin zuci ne, lamarinsu na ɓoye ne, abu ya faru an rasa shin ƙarya ko da gaske ne. In kana da abin faɗa to mu jami'a zauren zakin Hausa, ke ma in da abin faɗa duk mu jami'a zauren zakin Hausa.